Masha Allah, sunana Mu'azzu Muhammad wanda aka fi sani da El Mu'azzu, wato chairman na ƙungiyar Tune Network Nigeria da take kawo mutane abubuwa na online muhimmai waɗanda mutane za su shiga su amfana su samu karuwa. Farko za ka je ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka. In ka shiga Play Store za ka ɗauko app mai suna Token Pocket, za ka rubuta gashi kamar haka. Idan ka rubuta Token Pocket za ka yi downloading ɗinta. In ta gama downloading kamar haka za ka je ka buɗe, amma za ka buɗe ta akan blockchain ne na Binance BIT20 kenan. Bayan ka gama downloading za ta fito ma kamar haka. To sai ka zo ka zaɓi wannan blockchain ɗin BNB chain. Idan ka taba za ka ce create wallet, gashi create wallet, za ka taba create wallet. Nan gurin za ka yi tikin nan gurin, za ka yi tikin gurin read and agree din nan. Sai ka danna next step, za su tambaye ka yadda, sai ka ce sai ka danna. To za ka zo nan gurin ka taba create wallet. In ka taba nan gurin, nan guri ne wanda ake bukatan ka mai da hankali ka kiyaye, ya kasance a ce wannan gurin da suka nuna maka passphrase kalmomi ne guda 12, ana son ka rubuta su ka ajiye su, ko kuma ka samu ka kwafe su ka sa su akan Gmail ɗinka, ta yadda duk lokacin da ka bukata za ka nemo su. Idan suka bata, duk abin da ka mallaka a ciki to ya zama babu kenan. Sai ka danna, bayan ka gama kwafi sai ka je gaba, sai ka sake sa su a nan gurin na gaba domin kai confirming. Idan kai paste ɗinsu a nan gurin, kai arrange ɗinsu kenan. To sai ka je gaba, sannan token pocket ɗinka za ta zama kamar haka. Ka buɗe ta, ta zama ready. Now daga nan me ya kamata ka yi? Sai ka ɗauki wallet address ɗinka na token pocket, gashi kamar haka. Za ka ɗauka, za ka kwafi wannan, za ka je ka turo USDT ɗinka. In na dala 10 ne, in na dala nawa za ka je ka turo, da kuma BNB gas fee kamar na dala 2 ko 3 ko 4. Sannan in ka turo, za ka dawo nan. In ka dawo nan gurin, za ka zo ka ɗauko link, kamar yanzu misali gashi ne a nan a WhatsApp, aboki na Ahmad FF ya turo min gashi nan. Kun gani ga link nan. To zan zo in kwafi wannan link din, na kwafa kamar haka. To sai yanzu in shiga a cikin token pocket dina gata, sai in shiga discover. Za ka zo cikin nan gurin search, sai ka yi pasting wannan link da aka baka. Idan ka pasting a cikin nan gurin, to shi zai baka dama ka yi register, gashi nan zai kai ka gaba. Sai ka taba shi, gashi nan zai wuce da kai. Sai ka danna continue. Idan ka danna continue, za ka zo ka nan gurin column na farko, za ka sa username ɗinka. Misali ga nawa, na sa El Mu'azz, already akwai, sai da dan canza in sa El Mu'azz 11. Sai kai searching. Yawwa, gashi za ka taba nan gurin kai searching username ɗinka, zai ma good, kaga is available kenan. Idan ya nuna maka ba zai ba, sai ka canza wani, ko kai ma ka lamba ko wani abu. Daga nan sai ka danna submit. Ka yi submitting, za ka ga rijistan ka ta yi successful. Sai ka danna gurin confirm. Bayan ka sa gas fee ɗinka dama da farko, sai ka danna gurin sai ka confirm. Shikenan zai wuce da ka riga ka register kenan. Shikenan daga nan zaka zo, zai kawo ka nan gurin, sai ka danna login. Daga ka danna login, sai ka shigo, sai ka zo ka zaɓi gashi nan packet da kake so ka siya. Sai ka taba gurin nan buy VMM. In ka taba, zai watso maka adadin gashi nan packet da ake siya, daga na dala 10, dala 20, na dala 50, dala 200, dala 100, dala 500, dala 1000. Kowane packet a nan za ka iya siyan shi multiple time, adadin yadda ka ga dama. Za ka zo, sai ka zaɓi wanda kake so ka siya. Gashi nan kamar yadda na faɗa muku, za ka taɓa nan gurin buy virtual machine. Za ka taɓa nan buy VMM. Sai ka zo ka zaɓi packet ɗinka da kake so ka siya. Gashi nan misali zan sayi ɗan dala 500 wannan. Sai in taɓa buy, gashi nan buy. Sai in taɓa place order. Yau amma sai ka tabbatar kana da dala 500 a cikin wallet ɗinka kafin ka zo ka yi placing order. Yau saboda already idan baka dala ba zai sayu ba. Sai ka danna nan gurin approve. Yawwa, daga haka shikenan ka gama sayan package, ka zama Alti family member. Sannan 24 hours za a fara soke maka 1% naka na abin da ka siya. In kana son kuma cikakken ƙarin bayani, za ka iya ka garzaya YouTube channel ɗin mai suna El Mu'azz Online Academy, ko kuma ka zo office ɗinmu na nan jihar Kano, wanda yake a Audu Bako kan titin Magon, Ture Plaza number C8.
ka mallaki Alti token domin kai ma ka samu abin da ake kira virtual asset domin nan gaba ka zama daga cikin masu kuɗin zamani mai zuwa.